Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, barkanmu da dare da fatan mu cikin ƙoshin lafiya, sannan mu da sake saduwa cikin wannan sabon bidiyo namu mai albarka. Ina muku fatan alkhairi, albarkar da ke cikin wannan dare. Allah ka sada mu da ita dukkan shari'a, Allah ka kiyaye mu, Allah ka raba mu da maƙiyan mu na fili da na baɗini. Yan uwa, kamar yadda muka sanar da ku cewa insha Allah a yau za mu kawo muku wannan babban sirri mai albarka, sirrin dafa'i, wanda gaskiya ko a babban gidan can namu ba mu taɓa kawo irinsa ba. Saboda wannan sirrin idan har ka aikata shi, duk babu wani mahaluki da ya isa ya jefe ka ko ya maka sharri, kowane irin jifa ne, ko iska, ko kuma a jifan aljanu, ko a riƙe maka wato mustajabarka, ko kuma harkokin kasuwancinka, ko mayu, ko menene, in Allah ya da babu wani abu da ya isa ya same ka. Sakamakon in dai kaga abu ya same ka, sai dai in gaba ɗaya sumar kanka aka tattaro aka yi asiri da ita, to kaga samun kuma a samu wannan aiki ne ƙwarai da gaske in dai har ka kiyaye. Insha Allah wannan kuma sirrin ba wani wahala ne da shi ba, yana da sauƙi wajen aikatawa. Aiki ne na tsawon kwana 3, kuma ba wai wani abu ake masu wahala ba, ko wani abu ake siya masu wahala ba. Wannan sirrin yana da matuƙar ƙarfin gaske sosai da sosai. Yadda ake wannan aikin, ana rubuta surati Yasin ne. Idan aka rubuta surati Yasin gaba ɗayanta, tun daga farko zuwa sura, za a rubuta ta ƙafa ɗaya. Dama za ka je wajen wanzami ya aske ma sumar kanka gaba ɗaya, sai ya tattare ma ita waje ɗaya, ko kuma ka yi aski a gida da reza, dai yadda kai. Yawwa, a tattare sumar nan waje ɗaya, sai a wanke ta, saboda dama a tabbatar lokacin da za a yi askin nan an wanke sumar, saboda kar wata najasa ko datti ya shiga. A tabbatar ka wanke kanka sosai yadda ya kamata. Yawwa, sannan sai a zo a yi ma askin nan, a tattare sumar nan gaba ɗaya, sai a ƙona ta. Idan aka ƙona ta, za a samu kamar ko faranti haka, ko kuma makamancin haka, yadda dai in an ƙona ta za a tattare wannan tokar suma. Haka ake so a yi, insha Allah. Idan aka tattare suman nan, to yau idan aka yi rubutun nan, aka rubuta Yasin ɗin nan ƙafa ɗaya, to sai a ɗebo tokar nan, sai a zuba a cikin rubutun nan a sha. Gobe ma haka, jibi haka. To don Allah kai kwana 3 nan ka gani, wallahi tallahi in dai kai wannan sirrin, to fa in dai dafa'i kake nema, ka gama samun dafa'i sosai da sosai. In ka ga dama za ka iya yin sati 1, saboda sirrin ya zamo dafa'in ya fi jikinka yadda ba a zato. Insha Allah. Don haka yan uwa, sai a dage a jarraba wannan sirri mai albarka. Sirri ne wanda ba shi da wahala wajen aikatawa, ko da sumarka ba ta da yawa. Kurin dai ana buƙatar dai a aske suman ne gaba ɗaya, komai yawanta, komai ƙanƙantarta, a aske ta gaba ɗaya. In aka aske ta gaba ɗaya, sai ka zo ka yi wannan aikin kamar yadda na faɗa, insha Allah. Kuma in Allah ya so yadda, akwai manya-manyan sirrika guda 3 da ne wa wannan gida mai albarka tanadi. Insha Allah, duk ranar da aka ce yau subscribe ɗin cikin wannan gida mai albarka ya je 1000, Allah yadda zan fito da wannan sirrika a wannan ranar guda 3, wanda kowa yana da buƙatar su. Na farko dai akwai sirri na tasrifi mai girma, wanda ba a kashe wa'ansu kuɗaɗe a cikinsa, bare wai mutum ya ce ba shi da sana'a ba zai iya yi ba. Insha Allah, ko kana da sana'a ko baka da sana'a, za ka iya yi. Domin abin da ya sa na faɗa haka, kuɗaɗen da za a kashe ba wa'ansu kuɗaɗe ne wanda za a ce mutum ko ba shi da sana'a ba zai iya samun su ba. Kuma sirri ne mujarrabun mai ƙarfin gaske, wanda in ka jarraba shi za dai kai mamaki. Insha Allah, na yi tanaji da shi a cikin wannan gida mai albarka, in Allah ya so yadda. Sannan kuma akwai sirri na dafa'i, shi ma da na ƙara yin tanadi a cikin wannan gida mai albarka. Sannan akwai sirri na mallaka, kuma akwai jalabi. In Allah ya so yadda, in dai Allah ya kai mu wannan ranar, za mu shayar da ku wannan sirrika guda 4 da muka faɗo. Gashi na ce guda 3, ma na ƙara guda 1. To amma ba komai, in Allah ya so yadda wa'annan sirrikan, in Allah yadda za mu kawo su. Don gaskiya sirrikan ina ganin har wannan ɗinmu ya je 1000,
ba za a taɓa kawo sirrin da ya kai su ƙarfi ba ƙwarai da gaske. Don haka yan uwa sai a ci gaba da bamu gudunmawa kamar yadda aka saba, a yi mana sharing don yan uwa su amfana da sirrikan da muke saki, kuma Allah ya bamu nasara dukkan abin da muke aikatawa. Allah ya shiga lamuranmu, Allah ya yi jagora, Allah ya taimake mu a cikin taimakonsa, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Saboda duk wannan abubuwan da ake faɗi tashin nan domin a ga yan uwa su ma sun samu, a ce yau ka ga ɗan uwanka a ce yau ya fita daga cikin wani matsatsi da yake cikinsa, ka ga wannan abin alkhairi ne. To duk faɗi tashin da ake ta yi kenan. Don haka Allah ya taimake mu, Allah ya bamu nasara. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya tashe mu lafiya. Na gode.